Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Yaro da sha'awa kashi na 9. Yana zaune a cikin jirgin, amma zuciya tana jiyo kukan da take yi. Limshe ido yayi tare da rafa saitin zuciyar shi, cike da so da kuma ƙauna, hadi da muradin matar shi. Ya fara magana, ya isa haka. In dai zuciyata tana da rarrake iskoki, ba na son ganin zubar hawaye daga cikin idanunki. Kamar wanda yake ganin ta, hadi da jin kukanta haka ta kaɗa mishi kai. Duk imagination yake ci a cikin zuciyar shi. Murmushi mai sauti wanda ya ja hankalin wata kyakkyawar budurwa da take kusa da shi. Ta kalle shi tare da zuba mishi idanu. Ta jima tana kallon shi dan ba karamin haɗuwa ba. Shi ko har lokacin yana da fata saitin zuciyar shi. Ninkuwa na san matar shi da kuma begenta yana ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi. Samson ma bai san da wata halitta a kusa da shi ba. Ita kam ya gama tafiya da imaninta. Yaren murai da tai ne ya sa ya saurin dawowa daga duniyar tunanin da ya faɗa. Kallon ta yi tare da kau da kai. Ita kuma ta kalle shi tare da faɗin, sannu, sunana Alisha Badamasi. Na ga sai murmushi yake da fatan dai lafiya. Ba tare da ya kalle ta bai ce da ita, matata nake tunawa. Ta kira madaukakin mamaki ta ce, kana da mata kake nufi? Eh, ya ba ta amsa. Tanda ya kau da kai bai sake kula ta ba. Domin a duniyar nan idan akwai wacce take ɗauke mishi tunani, ba kamar datinsa. Dan duk matan da yake kallo a yanzu kallon maza yake musu ba mata ba. Da ta ga ya ƙi kula ta, sai ta yi shiru, amma har ga Allah ba ƙaramin burki ta yi ba. Dan ba ƙarya, gayan ya haɗu. Abinda ta ce a cikin zuciyarta kenan. A haka dai har suka isa cikin babban birnin da ke Ghana, wato Accra. Ta zo ta tambaye shi sunan shi, amma ganin yadda bai bata fuska ba ya kuma tsare gida, ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Har suka rabu ba tare da ta nemi jin sunan shi ba, amma ta sa a ranta cewa da inda yake a cikin Accra sai ta sa an nemo shi, domin ya yi mata ba ƙarya. Ita kuma duk wanda ya yi mata to tabbas shi za ta aura. Ko da ya isa masaukin shi, waya ya ɗauka ya kira Umma. Bayan sun gaisa, Umma take faɗi, Ruƙayya fa, bari a kai mata wayar ku gaisa. A'a, zan kira ta Umma. Bayan sun gama wayar ne ya kira Abban, sai ya ce ya isa lafiya. Kafin da Hussein ya lalubo lambar Yasir, shi ma ya faɗa mishi sai gaisa, ya faɗa mishi cewa ya sauka lafiya. Daga nan ya kira ta. Daga ɓangaren shi ita shiru suka yi. Can da ta ji shirin ya yi yawa ta katse shi tare da faɗin, ka isa lafiya? Ya hanya? Wata nan nawai ajiyar zuciya ya sauke, sannan lumshe idanun shi na faɗin, lafiya kalau titina, a hafki ma kina cikin koshin lafiya. Jikinta ne ya sanyi sosai, domin tun kafin auren su ya bar kiranta da suna Didi. Sai yanzu da ta aikata mashi laifi, shine zai hukunta ta da haka? Amsa mashi da lafiya lau, kafin da bisani ta katsewar ta jefa ta saman gado. Shi ma bai yi mamakin hakan da ta ba. Ya san haushi ta ji da ya kira ta da suna Didi, shi yasa ta katsewar. Shafa gashin kan shi yana mai sakin wani smile. Ruƙayya ta ji labarin halin da Innakul ta shiga, cewa ta yi Allah ne ya saka mata, domin har wani lokacin bata san wake kanta ba. Sakamakon buguwa da kanta yi, yayin da kafar ta ɗaya ma an yanke saboda ta gama lalacewa. Ni kam na ce dama duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to wutar tashi ba lallai bane ma ta kama. Allah da ya kyauta ya kuma raba mu da ciwon hasada. A hankali rayuwa take juyawa. Kullum Abul zai kira Umma da ita kanta Ruƙayyar, amma ba wata cika hira suke da Ruƙayya ba, sai dai su kasance da juna a zukatansu. Amma a waya kam sun kasance kamar wasu surkan juna. Kimanin kusan watanni 3 kenan, har yanzu Inna fushi take da ita sosai. Na haka ta kira Hamida, ta ce don Allah ta je ta ba da Inna haƙuri. Hamida ta ce ta ba wa kanta asiri, ita kan ba ruwanta. Wani irin motsi take ji a cikin cikinta, ga sheganci da take yi ba ƙaƙƙautawa. Har cikin dare idan ta farka, sai ta ji wata mahaukacin yunwa. Haka ya sa ba ta wasa da cin abinci, don idan tana jin yunwa jikinta har ɓari yake. Ta rasa wannan wani irin ci ne haka. Gashi kuma tana jin kunya ta sanar da Umma, dan yanzu samson ba ta sakewa da Umma tun da abincin ya faru.
Da haka yau gidansu ta tambayi Umma za ta je. Umma ta ce to a dawo lafiya. Tunda ta fita ta lura unguwarsu banda kallonta babu abin da suke, amma ita kam ko a cikinta har ta shiga gida bata tanka wa kowa ba. Ganin tsakiyar gidan nasu babu kowa ya sa kai tsaye ta nufi bangaren inna. Kai tsaye ta shiga bakinta dauke da sallama, sai dai ciki inna ta amsa mata, tana mai kallonta tare da faɗin, da izinin wa kika fito? Ba na ce kar in sake ganin kafarki a gidan nan ba. Inna ta yi magana cikin fada. Murya na rawa ta ce, ki haƙuri inna. Na faɗa Umma kafin na fito. Wallahi dama ba ni da lafiya ne. Wani irin motsi nake ji a cikina. Gashi ina yawan cin abinci. Allah inna a rana fa ina cin abinci wajen sau 8. Ko da dare idan na farka sai na loda abinci. Ƙare mata kallo na ta tsaf, sannan ta ce, lokacin da kika zubar da wancan cikin ya kai kimanin watanni nawa? Sai da ta ɗan yi shiru, ta ɗan yi tunani kafin da bisani ta ce, wata 2 kenan. Kenan kina ɗauke da wani cikin. Wancan bai zube ba. Bari in kira Yasir sai ya zo ya raka ki asibitin. Amma fa kar ki faɗa wa Umar taku. Ko kin faɗa mata ne? A'a. Ta ba ta amsa. Shiru tai. Gaba ɗaya ta kasa magana. Lallai ta dana maganar inna. Ita ɗin shashasha ce. A ce tana da ciki amma ba ta taɓa sani ba. Ciki a cikin ta shine ba ta san tana da ɗauke da shi ba. Allah sarki abin. Ta faɗa. Tana mai jin wasu hawaye suna ƙoƙarin zuwa daga cikin idanunta. Hawayen ba na komai bane face na farin ciki. Kallanta inna tai. Tara faɗin. Kin ƙara kiba fa sosai. Zama me yake to? Ki tafi gida ki koma, Yasir din zai zo sai ku tafi asibitin tare. Wasa da zofanta take yi. Daga can ta rago ta ce, ina dan Allah ki haƙuri. Wallahi ina kula ce ta dinga ziga ni akai. Dan ta kwashe dukkan abin da ya faru da sanarwa da mahaifiyarta. Mamaki da ta'ajibin Ruqayya inna take. Sannan ta dago kai tana faɗin, tuntuni ba ta san ki. Sai yanzu na san cewa ashe so kuwa na haifa. Wallahi wannan yarinyar salin alin kisha za ta kwace miki miji. Yanzu abin da nake so da ke shine ki shirya ki bi mijinki, domin ya faɗa min cewa ya bar miki passport a hannunki. Ki tashi ki je ki shirya. Zan kira Yasir sai ya raka ki asibiti. Bayan ya raka ki asibiti zai je yanko miki tiket din sai ki bar kasar. Tashi tai ta fice daga cikin gidan jikinta a sanye. Wadda ta koma gida ta tadda Umma ba ta falo. Kai tsaye ɗakin ta bi ta don duba halin da take ciki. Da sallama a bakinta ta shiga ɗakin Umma. Umma ta amsa. Au, wai ma aiki ke shine ba za ki faɗa min ba? Na zauna ina ta aikin banza? Dariya Umman tai tana mai faɗin. A'a, ai har na gama ma. Wai hakin da ko dai koro ki tai. Na lura innar yara fa. Tana son mu yi faɗa da ita. Tun da kika dawo ba ta sake zuwa gidan nan ta duba lafiyarki ba. Gabar Ruqayya ne yanke ya faɗi tun. Ta ɗauko tana mai kallon Umma tare da faɗin, a'a, ni na da kaina ba ko don ce ba. Kuma yanzu haka ma yunwa nake ji, ita ce ta dawo da ita. Wai yin wannan taki ta lafiya ce ko Ruqayya? Ba kya jin wani alama motsi a cikinki da irin dai sauransu haka? Umma ta tambaya, tana mai yi minta da wani irin kallo. Shiru ta tare sun koyar da kanta kas. Gaba ɗaya ji ta yi kunyar Umma ta kama ta. Da ta nisa sannan ta dago kai tana faɗin, ina jin motsi a cikina a tun lokacin da nake jin yawa. Kasa magana Umma ta yi, yayin da wani farin ciki ya lallaɓe ta. Ashe gara da Allah ya sa bata bari an yi wankin cikin ba. Ta kalle ta ce, gobar za a bugar nan. Ki je wajen mijinki, maza yanzu ki kira Yasir ya kai ki asibiti a duba lafiyarki. Wayarta ta ɗauka tana lalubo lambar Yasir, sannan ta kira. Yana ɗaga ya ce, da aika na a falo na zo. Amsa ta da to, ta ɗarwa ta kalli Umma tana faɗin, ashe ma yana falo. Fitowa suka yi tare da Umma. Umma ta kalli Yasir da yake zaune a saman kujera ta ce,
tashi maza maza kai ta asibiti, sannan kai tafiya da ita a hankali, banda uba takin kaji na faɗa maka. Da to ya amsa mata. 10,000 umma ta ɗauka ta ba Ruqayya, sannan suka fito. Suna tafiya yake faɗin, Inna ta faɗa min komai, amma ki ma ya kama da ki daina yarda da mutane, don ba kowa ake yarda da shawararsa ba har a ɗauka. Wannan duniyar da yake gani ba ta da tabbas, don maƙiyinka yakan zama masoyinka, haka zalika masoyinka yakan zama maƙiyinka. A haka dai har suka ƙarasa asibiti. Da ta ga likita ta yi mashi bayanin komai, nan ya ce da ita tana ɗauke da ciki bayan an mata test da kuma scanning. Likita ya ce cikin nata ne ya koma baya, amma yanzu watannin shi 5 har da sati 2. Magani ya rubuta mata wanda za ta dinga sha kafin da bisani ya sallame ta. Tana fitowa ya shirya kalli ta da kyau, sannan ya ce, daga sai akwai cikin ko babu? Murmushi ta yi tana mai faɗin akwai. Fuskar shi ɗauki da rautaccen murmushi ya ce, da kira shi na faɗa mishi? Murmushi ta sake akar na biyu tana faɗin a'a, na fi son ya ji da a bakina. Mu je dai, ya kamata ni ma in hau jirgi in bi shi inda yake. Kallanta Yasir yana faɗin, oh ni Yasir, na shiga aljanna na ki fitowa. Mata ta yi min gori, miji ya min gori. Gaskiya ni ma dai na kusa aure na huta da wannan gore-goren da kuke min. Gaba ɗaya hankalin Umma dai yana kansu, ganin ba su dawo da wuri ba. Ta kasa nutsuwa, sai da ta ɗauki waya ta kira Yasir. Yasir ya ce ai ga su nan zuwa. Ko da suka iso, fuskar suka ta tabbatar mata da cewa ciki na Ruqayya ke da shi. Saboda murna, sai nan ta fara kai goro ta kai mari. Ta rasa yadda za ta da Ruqayyanci take kamar ta ɗora ta goya ta. Da kunya ce ta rufe Yasir, ya buɗe baki yana mai faɗin, Umma, wata 5 ne fa da sati 2 cikin. Ya kamata ki kawo jirgi, dan da alama ta nuna cewa bin mijinta za ta yi. Kin ga dama akwai jirgin da zai tashi zuwa gobe da safe. Cikin rashin fahimta Umma ta ce, ina za ta kuma? Shiru ya ɗanyi, dan yana tsoron amsar da za ta bashi. Kada je ya faɗa mata ta hana ta tafiya. Dariya ta tana faɗin, wajen shi ko? Wajen su yaki ce ko? Da yi magana tana mai kallon Umma. Ita kan bata ɗago ta ce komai ba. Umma ta ci gaba da ba damuwa. Amma kina shiga watan haihuwarki, ya tabbatar da cewa kin dawo gida, domin anan gida za ki haihu. Gida mata kai tai alamar to. Kuɗi Umma ta je ta ɗauko, ta ba Yasir, ta ce je ya yanko mata tiket. Kasancewar Yasir ɗin ya san yana da wani aboki wanda yake harka tafiye-tafiye, ya sa bai sha wata wahalar neman mata visa ba zuwa Ghana. Da daddare da suka yi waya ita da Abul ya mata ƙarshen mamaki, dan ta zuba mishi surutu, duk da ya san tana da magana sosai, amma yau magana ta daban ne. Shi kam shiru yana sauraron ta, cikin sigar shagaba ta ce, Dadin baby, sai magana nake kayi shiru, ko har yanzu baka haƙura bane da laifin da na aikata? Dan Allah ka yi haƙuri, ka ji mijina. Murmushi saboda yadda take magana kamar wata ƙaramar yarinya. Hakan na ƙara jefa shi cikin kewata da kuma ƙara tunaninta a cikin zuciyar shi. Ya buɗe baki ya ce, Didi kenan. Kuma fa riga ya wuce. Yadda ya magana ba ƙaramin haushi ya bata ba. Kamar tana ganin shi ta ce, ni ba Didi ba ce, ba na son suna. Ta yi magana tana mai turo baki kamar wata ƙaramar yarinya. Dariya ta bashi sosai ya ce, to, naji zan daina kiranki. Amma dadin baby da kika faɗa, ina muka samu bebin? Dariya ce ta ƙwace mata, sannan ta juya idanunta kamar tana gaban shi. Ta yi fari da ido tana faɗin, Allah ya sake ba mu ni. To amma sai dai idan na sake aure kenan ko? Tunda ke kin ce min ai ba kya so. Shiru ta yi ba tare ta sake magana ba. Jin shirin yayi yawa ne ya katsa shirin nasa da cewa, ya dai kika shiru? Kawai ta ce tare kashe wayar ta aika baki ɗaya. Washe gari sai misalin 2, Yasir da Umma suka rako ta har airport. Suna tsaye har jikinsu ya luluka ya nufa Accra, Ghana. Sai da suka ga jirgin ya tashi ya ɓace wa ganinsu, sannan suka shiga mota cike da kewarta suka nufo gida. Umma kan ba ƙaramin kewar Ruqayya ta ba,
sakamakon kwana waje ɗaya da suke da ita. A ɓangaren ina kuwa sam bata wani damu ba. Kiransa Umma ta yi ta sanar da shi a waya bayan sun gaisa take faɗin. Rukayya fa ta taho tana hanya. Kuma wallahi ka bin yarinya a hankali. Ba na son garaje ko kaɗan ka ji ko? Sai da ya ɗan shiru kafin da sai na ce, to Umma, insha Allah idan ta zo zan bi ta a hankali. Allah ya kawo ta lafiya. Idan ta zo zan kira ki. Ok? Ba damuwa. Daga haka suka sallama ya kashe wayar. Sai faman sakin murmushi yake yi. Daga bisani kuma ya ja sajen shi na faɗin. Pretty, za ki ka sallan su irin wanda baki taɓa gani da idonki ba. A bangaren ina kulu kuwa, sai da ta kwashe kusan watanni 3 tana kwance, sannan ta dawo daidai, ta ɗan farka, ta fara gane mutanen da suke zuwa kanta. Tunda ta farka take neman yafiya akan a nemo mata Rukayya ta yafe mata. Ta ci gaba da cewa, tun rashin auren da bata yi ba, tun ni ce, ko lokacin da Abul ma ya zo, ni ce ne ta shige da fice, ina ƙoƙarin hana shi auren Rukayya. Sannan cikin ma da ta zubar, ni ce sanadiyyar zubar da cikin nata. Don Allah ku kira min ita, na nemi yafiyarta don na cutar da ita. Na cutar da yarinyar nan ba kaɗan ba. Daga haka ta fashe matsancin kuka. Baba ta ji da ta gama ba da labarin a gaban idanun shi. Cikin ɓacin rai ce, to wallahi ba a gidana ba, kuma Allah ya sa tsakanina da ke. Ki je can ki nemi wani miji da ya daidai da irin halinki, amma ba dai ni ba. Haka ita ta kuka, amma ko kula ta bai yi ba. Daga ƙarshe ma sai ya fice daga cikin asibitin cikin da ɓacin rai. Da misalin karfe 9 na dare jirgin sai sauka Accra. Ko ana zuba idanun ganin nasa dan uwansa wanda zai zo ya dauke shi. Ita kuwa zuba mata ido yayi, domin ko a cikin duhu yake ya hango ta sai ya gane ta. A hankali take takuwa, duk wani takun sai yana jin takun nata a cikin zuciyar shi. Ganin yadda ta yi wani bulbul ta ƙara ƙiba, gashi duk wani takunta sai jikinta ya girgiza. Haka yasa ya ji wani irin kishi ya rufe shi, wanda har sai da ya kasa boyuwa a fuskar shi. Tana zuwa kusa da shi ya ce da ita, ke baki iya tafiya a hankali bane? Kowa fa na wajen na kallon keki. Shiru ta tarar turo mishi baki. Shiga motar tai, shi kuma ya dauki akwati ya saka a gidan baya, sannan ya ja mota suka nufi gidan da ya kama haya. Sai kallon gari take tana sake kallo, shi kuma ya fakare yana tuki yana kallanta. Sau kusan 2 kenan tana kama shi yana kallanta, har suka isa gidan da ya kama, mai dauke da ɗakuna 3 da falo 1, sai kicin da banɗaki. Gidan ya yi mata kyau sosai. Kai tsaye ɗakin kusa da shi ya nuna mata, sannan ya kai mata akwatin zuwa cikin ɗakin. Take turo mishi baki ce cikin unguni take faɗin, ni fa yunwa nake ji. Ta yi maganar ƙasa-ƙasa a shi ya ji ta. Sauran abincin da ya dafa da dare ya je ya ɗauko ya bata. Aiko sai da ta cinye shi tas. Sannan ta yi wanka ta gabatar da salolin da ake binta. Tana idarwa ta kuma sake ɗibar wani ruwan ta shiga banɗaki. Daga can sai ta fito ɗorar towel, domin garin ba ƙaramin zafi ake ba. Cire kayan da ta yi sallah da su ta sake watsa ruwan. Shi ne ta fito neman abinci a karo na biyu. Dan ta iske shi na waya shi da Umma. Yana faɗa mata cewa ta iso. Sai kawai ya gana ta fito ɗorar towel. Kawar da kai yana mai kallonta tare faɗin, Umma ga ta nan ma. Daga haka ya bata wayar. Amsa ta tana faɗin, lafiya ƙalau Umma. Daga can Umma ta ce, ya cikin naki, da fatan dai kina cin abinci sosai. Murmushi ta tana mai faɗin, yanzu haka ma yunwar ce ta koro daga ɗaki Umma. Jin ta ce yunwa take ji, ya sa ya kwalalo idanu waje, yana mai faɗin, yunwa kuma, ba yanzu kika cin abinci ba? Haka da ya saka waya da Umma, ta miƙa mishi wayar sannan ta ce, ni fa yunwa nake ji. Zuba mata idanu yayi cike da tunani, wai shin ba yanzu kika gama cin abinci ba? Me yake damun ki ne haka? Shiru ta tana mai kallon talabijin. Katsa shirin ta yi da cewa, dadin baby ni fa yunwa nake ji Allah. Tashi yayi nufa kicin, yayin da ita ma ta bayan shi kamar wata jila. Yana tsaye a kicin din ne ya juya shi ta fara ruri. Da kowa da yayi yana mai kare waya tare da faɗin, hello my Alisha,
ya kike? Gaba ɗaya Rukayya ɗauki wuta ta yi. Bata san lokacin da ta juya ta nufi ɗaki ba, ranta a mata karɓace. Tana zuwa ta faɗa gado, ta roce da wani matsanancin kuka. Ita gaba ɗaya yunwa da take ji ma ta gudu. To ma sauraro, sai a yi haƙuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. A tara shiri na gaba don yadda za ta kaya tsakanin Abulkairi da kuma Rukayya. Finally dai Rukayya ta fara san Abul, duk da wanda ya kumbe ya kullen ya mutu, kuma dama an ce wai in dai har wanda ya tsafi ko wanda ya sihiri ya mutu to gaba daya abin da aka yi warwarewa yake. To kuma dai menene dai, to congratulations, sai a tara a shirin na gaba don ya taka a cikin labarin da muke kawo muku na Yaro da Sha'awa, wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan shirin samu ta Hausa Love TV nake cewa idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku dana mu subscribe sannan ku ta mana alama ƙarar sanarwa domin ya dinga sadar ku da samun sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da dole tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.